ya mahadi isa dan maryamu ku muke jira idanu suna zubar da kwalla ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga watan ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga watan ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana dare mai rana a fara kai zana sanya rabbana makakin halittu har da ma bishiya abin basira ya rabi yau zana shirya yan baitoci zana shirya na maulidin manzona ina masoya ne na annabi zo mi mauludi ga watan ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana rabbana salati abun manzo a kakkara abban Fatima Zara wannan da yayi kaura sannan asa da sahabbai masu san nura a hada da auliya Allah masu bin hanyar manzona masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga wajen ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana zana mance da ku ba ya shehun naina shehu Tijjani da Jilani dan kodiyona shehu Nasiru in yasi mun kuma nina wato shi ya Allah sarkin gida hannun wal'una masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga wajen ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana ya aba shahada labbai ka rabbana ya kare ka gwamnatin zalunci kullun so take ta kauda ka mun yi ma bai a alzazzake mun ce labbai ka mu ba mu shakkar uban kowa akan ka maulana ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga wajen ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana ya shuhada rabbana ya girmama ladan ku kun tsaya kyan bisa hanya ta addinin ku kun shaida ba hukuma sai ta almaliku rabbana ya haska mafanci na farko da na ƙarshe na ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga wajen ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana sojoji ga sakuna yau gare ku gwamnatin zalunci ta sakuna kashe kanku wanda ta sa ku kashe su rahama ne gare ku dan su burin sako ma tsarin malicci na ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga wajen ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana shekara ta kawo mu yau ma mun shirya maulidin manzon Allah muka shirya domin mu nuna murnar sabuwar mai shirya annabi dangata abin yabo a gurin rabbana ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga wajen ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana samuwar ka manzo mu mun yi farin ciki da ka gan mu fuskar mu ba mai bakin ciki sai farin ciki wasu ko sai bakin ciki Allah wadaran mai bakin ciki da maulidin manzona ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga wajen ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana yayyan halittun ubangiji still dai annabi rahamar halittun rabbana shine annabi dalilin duniya da lahira still dai annabi we never remove the birthday of you manzona ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga wajen ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana har kullun yau ma na zo dai yabo na a gurin manzo dan Abdullah da Amina domin na nuna murnar samuwar manzo na rabbana ka bar ni da sansa har rana ta ƙarshe na ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga wajen ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana na shigo aikin ne gashi ba sani abuna in kalamun ce mun na san zan iya gwanina har ya zamto babu wahala ma abuna idan ina yi ma sai a ce ka
abu ne kakana, ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi. Ga watan ya dawo ku zo mu nuna ƙaunarsa yan uwana. Kai daren idanu bai kyan mu shirya, bai kyau da kyan gashi ga furfura an sanya, bai kyau da kyan tafiya kai rabbana shi ya shirya. Zubin halittar ka a yarda yake so ya ganta manzona, ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi. Ga watan ya dawo ku zo mu nuna ƙaunarsa yan uwana. Kuna ta gani wallahi guda jari a rawa to yi ga yan mu na rasa me mazanya ba gare ka, dan ɗabi'ar ka ko kyawu na surar ka, ko mu'jiza annabi wanne za na ɗauka. Kai za ka hasken na ɗauka dan kar na gaza mu zona, ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi. Ga wajen ya dawo ku zo mu nuna ƙaunarsa yan uwana. Mu'jizar ka annabi idan ka yi haka, sai aka ruwa yana zuba a yatsanka. Idan za ka ɗebo ruwan rijiya zuwa yake gunka, kana tafiya jido ya nema inuwa manzona, ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi. Ga watan ya dawo ku zo mu nuna ƙaunarsa yan uwana. A jima'aran hudu rabuwa kai gida hudu, kakanan kana yaƙi can ka tara masu gudu, ana ta yayatawa an kashe manzo a wudu. Sai aka zo aka tarar da kai a gida manzona, ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi. Ga watan ya dawo ku zo mu nuna ƙaunarsa yan uwana. Ana Aisha a gida ko kai ya kulle, ta ji an ce ya tare masu gudu dan lele, kai daga ƙarshe aka ci ma an kashe shalele. Sai ta ce ya ka sai ya ce dinni ne nana, ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi. Ga watan ya dawo ku zo mu nuna ƙaunarsa yan uwana. Mai kyauta kai mun kyautar ban mamaki, kamar yadda kai wa Kirista ya sha mamaki. Ka yi mai kyautar rakuma har da ma da doki, ka koko na nema na zo bara gare ka manzona, ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi. Ga wajen ya dawo ku zo mu nuna ƙaunarsa yan uwana. Mai sadaukarwa manzo sarkin hakuri ne, na jima wani yana zubo mai shara ne, a cikin gida nan ba a zubo bane. Sai yake tambaya ina mai zubo shara manzona, ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi. Ga watan ya dawo ku zo mu nuna ƙaunarsa yan uwana. Sai aka ce mai yana kwance ba lafiya ne, mai abuwa manzo ya je duba sa ne, kwana biyu banga an zubo shara bane. Shi yasa na zo duba kashi ko ya ji kunyar manzona, masoya ne na annabi ku zo mi mauludi. Ga wajen ya dawo ku zo mu nuna ƙaunarsa yan uwana. Mai abuwa sarkin haƙuri ɗan amina, ga kafare mai kyawun saje annabina, ga kyan gashi mai sheki annabina. An rasa farin gashi mai kyau akan manzona, ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi. Ga wajen ya dawo ku zo mu nuna ƙaunarsa yan uwana. An amina da Abdullahi manzona, rainan Halimatu Sadiya annabina, dan gatan Abu Talib mai Madina. Shalelan Shema'u sun zama na amana da manzona, masoya ne na annabi ku zo mi mauludi. Ga wajen ya dawo ku zo mu nuna ƙaunarsa yan uwana. An burai shawa manzo an gona DJ, mai garin Maka da Madina mai kyau na saje. Ku masoya ne ga munan yawa da gaje,
rabbana ka bar mu da san saman zammu mai madina ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga wajen ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana manzon Allah ka san da ni an masoyanka na yi ma bege dan yabo domin ina son ka lakabi na ne wankan waka mai yabanka rayuwa ta fansa ce a gare ka manzona ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga wajen ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana nan zana tsaya annabi amshi yabona wanda na yi ma mai garin makka dan madina a ƙara sai ta ne ya rabbi da san manzona Ibrahim ya zuwanka ne na yabon manzona ina masoya ne na annabi ku zo mi mauludi ga wajen ya dawo ku zo mu nuna kaunar sa yan uwana assalamu alaika ya manzo dan